narke gari da ruwan masoya annabi su tsaro ta ko ina wallahi Allah babana taka a lafiya Muhammadu Rasulullahi assalatu wassalamu alaika ya nurul salamu ya badar tamam Muhammadu Rasulullahi wallahi Allah mai garaban ubangida ya wa alamuna mu annabi Muhammadu taka a lafiya Muhammadu Rasulullahi muna annabi masu hankali zuwa wajen maulidi wallahi Allah YMC family sallu ala sayyidil wujudi yabonka annabu yana da dadi muna ta san ka zuci da fili sallu ala sayyidil wujudi yabonka annabu yana da dadi muna ta san ka zuci da fili sallu ala sayyidil wujudi muna ta san ka zuci da fili bismillati a farko rabu ka ji ni ka samun karko gare ni baitoci ne na dauko fagen yabon idan na haukar na sauko ya rabu kai mini kasa ya sanda ni rasulu inda so ya ce mini ungo dogon salati lau ka kara wurin rasulullahi abba ka zara kasa da alal baiti su ma ka kara kamar su shek tijjani na zara barhama magani ya gausi zamani wanda ya ki kushi yayi asara salli ala sayyidil wujudi yabonka annabi yana da dadi muna ta san ka zuci da fili assalamu ala shugaba na bayi salam ala garkuwa na bayi rasul kai ne muke ta koyi kauyuka da barnika kai muke ta yayi gaishe ka ahmadu daha muhammadu mai isa a fadar allahu habibi gaishe ka da mai tsarkin nasaba mai kyawun asali mai kyawun haiba a can na barka wallafa zan bari ba domin da san tun asali na saba labaka shugaba ya da haja gaba karimun akaramu da hanabi salli ala sayyidil wujudi yabonka annabi yana da dadi muna ta san ka zuci da fili gaishe ka ya mai ji da jiyarwa gaishe ka maganin da ke ganarwa gaishe ka ya annabin annabawa wanda yake ka za mu kira shi wawa da bashirun da nazirun gaishe ka zakin allahu rasulullah lafiya mai yabo na annabi sallallahu alaihi wasallam assalatu wassalamu alaika mai motsi naka mara motsi ma naka mai magana naka Muhammadu Rasulullahi assalatu wassalamu alaika ya mai arziki uban masu arziki ya wanda yawa arziki tun arziki yana matsiyaci Muhammadu Rasulullahi ya namiji na kwarai uban mazaje har fadar ilahu rasulu ya je mai zance da ilahu ne babu wasu da shi ya je sama ba zani kuma babu gada ya na Khadijatu mai Fatima bintu kamar ka ba ai ba kuma za ai ba salli ala sayyidil wujudi yabonka annabi yana da dadi muna ta san ka zuci da fili mai gani ta baya tamkar ta gabansa mai ji daga nesa tamkar a kusansa mai hasken goshi ya fi rana da wata almustapha dan a farkon bauta sabi'u na aka ne dan adamun ka ne mai yaban ka ko a dare da rana dare da rana
mai iya tunkarar ilahuran tsayuwa, ranar ceto matsayinsa ke samu natsuwa, shi ɗaya ne za ya samu a inuwa, badan da shi ba da wa ma za ya sha ruwa, abi ka wajibi a so ka wajibi, da kai ne fitila da ke ta haskakawa. Sani ala sayyidul wujudi, yabon ka annabi yana da daɗi, muna ta san ka zuci da fili. Annabi ya ce rabbana ta'ala ya fada, Allah ta'ala ya zafi bayan nan sai ya ce, daga yayan Ibrahim Ismail ya ce, kuma ya taba ne daga yaya maza ya ce, na Ismail kinana ta'ala ne ya ce, kuma ya zaɓi Qurayshawa rabbana ya ce, daga banu kinana a hikima sai ya ce, kuma ya zaɓi banu Hashim kun je hikima, banu Hashim daga Qurayshawa sama sama, daga banu Hashim Allah ya zaɓi shugaba, daga banu Hashim Allah ya zaɓi shugaba, daga banu Hashim Allah ya zaɓi shugaba, mu daga hannuwa mu jinjina wa shugaba, ya bashi hikima da martaba ya je gaba, ya bar rasulu kun sani ba za na bar shi ba, SB a ba su kunga dole ne na je gaba. Salli ala sayyidul wujudi, yabon ka annabi yana da daɗi, muna ta san ka zuci da fili. Rabu ai mun dan shehana tijani, rabu ai mun dan gausu mai zamani, rabu ai mun dan shehu abul futuwati, rabu ai mun dan shehana gibrima, rabu ai mun dan shehu mai sise, SB a basu ne na annabi ba wai ba. Salli ala sayyidul wujudi, yabon ka annabi yana da daɗi, muna ta san ka zuci da fili. Sallu ala sayyidil wujudi. Salli ala sayyidil wujudi, yabon ka annabi yana da daɗi, muna ta san ka zuci da fili.